Dike a duniya ba kace ba a lahira ba. Wai ba lau kiri bane? Baka je lahira ba tukuna. Ta lau kiri ne. Wai ce kun je kallon dambe. Ko wanda ya rike yon ɗauki wani dan farashi ci dan bance gidan dabban ba. Sorry Dike. Akwai wasu ka yare. Ina da shagona na yadda da shagona. Idan inda na shigo da shagona. Dike a duniya ba kace ba a lahira ba. Wai ba lau kiri bane? Baka je lahira ba tukuna. Kalifa yana bi na kuɗi. Umar min dawo. A bashi naira 50. A bashi 20.